Aisha humaira mai alfarma, mace mai kamar mazagun aikin ta wuce gogarma. Ina ji da ke kaf cikin masoyanki ni na yi girma, waƙar ki zan ki ban yar dama, cikin takar na yo ban ma. Na san kina da kyan halayyar da ba za ki bar ni na yi kuka ba. Da sunanka ya Ubangiji na mamallakin komai, mai bani yau da gobe idan na biɗa ya mun maimai. Da ɗaudubin salati ga wanda dan sirarsa ne kayo komai, ƙaunarsa ta fiye mun komai, bansar jiki da raina bar mai. An ta Aisha humaira ce zan yaba masoyiya ga manzon Allah. Tauraruwa ado na samaniya Aisha humaira sha kallo, da ta faso taro na mutane zaka ga ita ake kallo. Da na da dubu na masoya 'yan kasuwa da 'yan kwallo, mun rike kwanar musu kuma gautan kise su sha gwalo. Aisha humaira 'yar baiwa, yaban ki bani dainawa, a kyan halin ki kyauta gare ki Aisha ta humaira amyar waye. Ina ganin abin alkhairinki, yawan siya huce furjin baki. Ina mace za na ganki, yarje na zo dan na ganki. Na san idan na ganki kunya ba za ta hana ni yin kauɗi ba. Na ji matasa na alfahar da ke garkuwar su ce ke babba, dan har gida na yari kina shiga aki fitar da su ba wai ba. Ashe ke uwar marayu ce, na ji ana faɗa ni ko na jaddada. Aisha humaira mai nutsuwa ce, ko lokacin da mun kai rashin ruwa kike kai abin da ya dace. Allah ya baki nisan kwana. Yar amana abinci ya man dauda ka hutu raran waka, gatan mara uba har mai uba a dole ne na yabe ka. Zaki cikin dawa irin halin ka Aisha humaira ta ɗauka, makiyanka fadawanka dauda ka hutu raran waka. Ka sha gaban su dole su barka, yaban naku ne gashi a bayyane. Ni masoyinku ne Usman midiyan gwani gun waka.